su ya sani da ba araba su bulki su eh sallama a fare shine ya kamata in yo farko domin zai fusari kafin in fara mi ko sako zuciya da buri auren ki na so in yo tun farko karki ya dani soyayya ki yo dani in mata maguna guri auren ki na daurani ya mulki su sani ai nagare ne keke ka zama madudi shi yasa na zuwa da in kalamai na baituka na mulki su Shinkine ya ta hakan mulki su